gwamnoni kala-kala, amma daga karshe da aka yi mana can abin ya bani mamaki. Ba wanda ya kada mu a jami'a illa PDP, ita ta kada PDP. Ƙarshen magana don Gombe ba wanda ya kai bakin ba wanda ya kama kasa gaba daya. Duk mutane da suka bar PDP suka koma wancan jami'ar ba na kira sunanka. Ai su ne munafukan jami'ar PDP su ne suka koma wata jami'a. Kuma da yadda suka ɗauki program ɗinmu da style namu na shan zaɓe. Akwai munafukai ne suka bar PDP suka koma APC. Mu kuwa muka kwanta a daki muna musaca ba mu samu ana zaɓe ba. Shi da aka mana abu da ya zaɓe mu. Yanzu wannan taro na yau an ce mana wanda ya za ka kaddama da wannan taro Hajiya Binta. To ya yi kyau mun mata godiya sosai. Mun gode mi. Mun mata godiya sosai. Allah ja zamani. Mun gode. Allah ba ta kujeran sanata kujeran da take nema. Daga yau kuma muna fatan na shiga wata taro. Ba a je akwai gaba kuma shiru. Ranar da zaɓe ya iso kowane kato ya fito yana neman mukami. Wannan yana neman gwamna. Wannan yana neman ciyaman na fati. Wannan yana neman sanata. In ka shige ba za ka ga kowa ba. To, in siyasan ba ta yi ƙarfi ba, ya za ka zama gwamna. In siyasan ba ta yi ƙarfi ba, yaya za ka zama ciyaman na fati. Ƙarya ne. Duk masu ƙarya ku ci ne. Kada wani ya ruwa ya rure ma yana son ciyaman na fati. Ko yana son gwamna. Ƙarya ne. In ka gaske ne, sai da binta na yi, kuma ku yi. Gaskiya ne wannan. Jama'a, mu idan duk mutanen Gombe za su waɗe su bar PDP, mu muna yin ta, ta zama ɗabi'ar mu, ba ma kaucewa, har abada. Za mu yi ta, wanda ba zai yi ba ya tafi. Ya tafi gaskiya ne. Yana neman gwamna, ko yana neman chairman na fati, ko yana neman senata, Ƙarya ne. jama'a a